ISTV a kafar YouTube da LinkedIn don samun wanzajjen zajar alaban daban-daban tattaunawa kan aure ta yadda za a san ma'anar aure da hikimar sa sadaukarwar ma'aurata sanin haƙoƙin juna matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan ƴaƴa da LinkedIn don samun wanzajjen zajar alama dan bibiya sannan ka doka ƙararrawa TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zajar alama dan bibiya sannan ka doka ƙararrawa Rawa 2384052410130 Shirin zamantakewa daga Jais TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya Jais TV dan na ƙuri'arka latsajar alama dan bibiya sannan ka doka ƙararrawa rahmatullahi wa barakatu tun kusan kwana uku aka sanar da ni cewa akwai wani bawan Allah da Allah ya jarabi iyalinsa da rashin lafiya ina jin yaro ne ko yarinya mai ciwon sakila kuma yaron yana buƙatar jini mai yawan gaske wajen leda hudu ko biyar wannan samun wannan jini shine zai determining ci gaba da rayuwar yaron in Allah ya sa na nisan kwana to ba su da hali wani bawan Allah ya je an ba da jinin an diba amma har yanzu ana buƙatar jini wajen leda biyu ko uku su muna sanar da yan uwa wanda yake zai iya tabarruin wannan jini to a samu dan uwa malam murshid malam usman murshid sai a je asibiti su faɗi ka'idojin da ake na karban jini zai fi kyau a je bayan magariba ko bayan isha'i a dauki jinin dan a taimaki wannan rai a tsiratar da shi na san da yawa akwai wanda za su iya ba da jinin su Allah ya saka muku da alkhairi da aka samu shirin uwa malam murshid aji sannan abu na biyu suna buƙatar taimako na yaya za su ma rayu a asibitin babu ma kuɗin da za a je asibitin ba su da abin da za su je su ga likita to shi ma muna sanar da wanda suke da hali a tuna da waɗannan bayan Allah a taimaka musu a kuma agaza musu yaro ne mai larura mai ciwon sakila yana da wahalan sha'ani don haka a taimake su Allah ya taimake ku gaba daya abu na biyu mutum maganar gidan kurkuku dinnan duk shekara a cikin wannan da awar da muke mun sha gaya muku ba wai za mu zo mu zauna a nan garin ne kadai mu gama da'awar da azumi a nan ba akwai waɗanda suna da haƙƙi akan mu suna nesa suna wajen garin nan shi yasa wannan kwamiti mai albarka ya tsara ana fita ƙauyuka masu nisa da na kusa ana shiga a same su da la'asar din nan suna gindin bishiyoyin su a kofar fadar garin su a zo a yi musu nasiha ko a masallacin su abin yana da tasiri zai ba ku sha'awa kwarai irin yadda mutanen ƙauye suke ba mu haɗin kai wallahi abin yana ba mu mamaki kwarai da gaske kuma in mun je suna haɗuwa ne kowa da kowa wallahi yanzu na ƙarshen nan da muka je ma hadda mata suka fuffuto da dattawan garin da kowa da kowa abin yana da sha'awa duk kuma yana cikin abinda wannan majalisi ya haifar to mun sha faɗa gidajen kurkukun nan duk shekara muna kai musu ziyara akwai ƴan adam a ɗaure a kurkukun nan zai ba ku mamaki ba su san me ake ciki ba yanzu na a yi buɗe baki a ci kaza a yi buɗe baki a ci soyayyen doya a yi buɗe baki a sha kunun zaƙi a yi buɗe baki a sha kaza ba san da wannan ba suna zaune ga zafi ga wahala wannan wata ne na jinƙai wata ne na rahama dan haka muka shirya wannan kwamiti na tafsiri za mu rinka zuwan gidajen kurkuku kamar haka gidan kaso na billiri za mu ci na tula za mu ci na sham shi ma za mu ci duk waɗannan duk shekara muna zuwa kuma duk inda za mu je muna kai musu abin alheri ba wai wa'azi kawai muke zuwa musu ba suna ba mu dama mu yi wa'azi da su mu yi sallah da su in lokacin sallah ya yi sannan kuma mu yi musu abin alheri yanzu kamar na tula ɗin nan alhamdulillahi cikin godiyar Allah mun gina musu masallaci duk a cikin ƙarƙashin wannan tafiya
mun rufa musu mun musu plaster daga nan muka tura mutane suka yi gini suka yi plaster muka kai musu litattafai muka shimfida musu tabarma masallacin in an dauki hoton sa zaka ce ba a gidan kurkuku bane kuma duk a gargashin tafiyan nan da yawancin ku ba su sani ba to kaga wannan ci gaba ne a da'awa to daga cikin abun da suke da bukata akwai sutura wallahi zaka je ka ga dan fursuna wani ya shekara 7 a nuna maka shi wallahi daga jeren wando guda daya shekara 7 to ba wanda yake zuwa ya bashi taimako wa zai baka riga a fursuna babu yanzu kuna zaune a garin nan kuna cikin ni'ima yanzu ba za ku iya cire rigar ku ɗaya biyu ku zo ku bayar akai waɗancan mutanen ƴan uwanku ba wai sai an ta wa'azi ana ta maimaitawa ka ba da tsohuwar riga ba za ka bayar kar ka bayar gaskiya ne abun kunya ne wannan yanzu wannan ɗan uwanka ne yana can a ɗaure fa shekara 7 shekara 8 wani lafa ne ma har abada bai zai taɓa fita ba bai da ranar fita wallahi mallan riga akwai wanda mun ji zan musu wa'azi haka suke tattarewa saboda in sun bude wandansu wandan a tsage yake mallan kaga suna kokawa akan tsohuwar riga da tsohon wando kayan nan da muke wannan muke ba su kokawa suna so a ba su riga tsohuwa wando tsoho yanzu a cikin rigunan ka ba za ka iya cire guda ɗaya ka kawo a tafi da shi a je a ba mutanen nan ba kai ma ka ce kai yake alheri a wannan watan to har yanzu rigunan da muke da su ba su wuce guda 100 ba wannan ma akwai na shekaru in na so in gaya muku akwai wasu rigunan fa daga Kano na taho da su wallahi tallahi kuma irin ku ne mutane aka musu wa'azi suka dauka suka bayar haka ne ko baka bane to sai yaushe mutum ya makale ba zai aiki alheri ba riga me riga yanzu cikin kayan ka ba wanda za ka yi dauka ka ce ka bayar wannan wani ya je sallah ka samu lada baka da kudin da za ka gina masallaci baka da kudin da za ka gina makaranta baka da kudin da za ka bada zakka baka da kudin da za ka biya wani umara baka da kudin da za ka taimaki maraya baka da kudin rigar da kake sawa ba za ka iya dauka ka ba wani ba matan aure su biku wai mata fayin sai su ta kawo atamfofin suna kawowa ko yau din nan wallahi tallahi akwai matar da ta kawo sababbin shadda yadi 30 yau din nan tace kuma kar a faɗi sunanta ba mamaki matar ka ce kai kana nan kana manan Allahu akbar ka ki ka bada komai yaya matan suka fi imani suna nan suna kawo sabulu suna ta kawo omo wata dan maginta za ta kawo wani gishiri za ta kawo wani yanzu yazo daukan kayan wankin sa himili haka kaya kala nawa ba za ka yi zari guda ɗaya kace akai gidan fursuna a ba waɗannan mutane ba to daga cikin abin da ake ba su akwai riguna tsofaffi fa ba ce muka yi ku kawo shadda ba da za ku dinka a sallah yanzu dukkan ku ƴan uwa da kuke gabana din nan kowa ya tanadi rigar sa ta sallah tana nan a boye a akwatin sa gashi muna ta muku wa'azi ku dauka ku ba wa ƴan fursuna tsoho abu ya gagara da haka ina so naga canji daga gobe duk wanda zai taho ya taho da kullin ledarsa da tsohon kayansa da za a bayar kwarai da gaske wannan shine imani gaskiya ne musamman wannan na kusa da ni din nan da kuke kuka matsayi ne kun takura mu kullun kuna makale da ni ina wa'azi ba na ganin motsin ku gobe kowa ya zo da nashi kuma ku duba mun su kullun sun zo da shi ko ba su zo da shi ba in sun gama bayarwa sai ku bayar ko so da Allah ya kamata a taimaka Allah ya bada taimako zamu kai musu magi zamu kai musu sabulu na wanki sabulu na wanka sannan zamu kai musu omo magi sabulu omo lemo na zaki in mun samu dama duk wannan shine package inda muke hadawa da riga da wando da sabulun wanka daya da dan magi guda 20 ko guda 10 da kuma omo dan clean haka karami da kuma wannan mu ba su sai su ji murna daga ina kuke daga majalisi muke na tafsiri a komo sai Allah ya muku albarka Allah kar ku yi mamaki wannan albarkar da kuke samu a wannan wallahi addu'an yan kurkuku kun ne wallahi mala so mun shirya zamu je in Allah ya so yadda a cikin satin nan mai zuwa kuma muna nan ana ta fafatawa zamu je in Allah ya so yadda kuma zamu kai musu abinda Allah zai ba mu kuma Allah bai taba hana mu abinda zamu kai ba insha Allah sai mun samu abinda zamu kai musu Allah ya saka da alkhairi wannan dan uwa da suke da gona ta gado baban shi ya bashi yake noma yanzu baban ka ya mutu to akarmaka Allah tunda baban ka ya mutu fa gona ta zama ta magada
idan zaka ci gaba da noma gonan nan to sai ka nemi sulhu ko ka nemi yarjewa da amincewar magada duk wani wanda yake da haƙƙi a wannan gona gona zai ci gaba da mabanka sai in ya yarda amma ni shawara ta idan mamaci ya mutu to a dauki abin da ya bari a raba kawai a huta da rigima magana ka zo ka rike musu gona kana nomawa a shekaru ƴaƴanka su zo nan gaba su ce gonar ubansu ne abin da yake faruwa kenan yanzu in babana ya mutu ya bar gona ana nomawa ƴaƴana suna tashi za su ce gona ta ce a zo a yi ta tafka rikici kuma kai ba rubutawa kai ba kai ba faɗa kai ba tunda akwai ƴan uwa suna nan a kyakketa gonan nan a tsaga ta kowa a bashi nasa idan kuma kuna da yawan da ba za ta tsagu ba a sa ta a kasuwa in kana da kuɗi ka saye ta ka ba su kuɗin su a raba kuɗin nan gado a baka rabanka ka ba su kuɗin su ka ci gaba da noma amma in ba haka ba ina ji yayin muka tsoron rikici da zai biyo bayan shekaru ku ki ku raba gado waye yace muku in an mutu a raba gado ana ta rike kayan mamaci waye faɗa duk wanda ya mutu ba a raba gadon sa ba wanda suka rike wannan kaya ba su raba gado ba sun zalunci mamacin kuma sun zalunci kawo kansu kuma ba wani dalili wai in an raba gado an raba kai to Allah ne ya raba kai kenan abinda malamai suke cewa ana mutuwa da an binne mutun da an dawo abinda za a fara yi me raban gado amma yanzu nan akwai wanda an shekara 20 ba a raba gadon su ba akan me kawai sai a zo a kira ba gado sai babban yaya sai ya zo ya rike kudi ko ya rike dukiya ko ya rike kasuwanci yana fita kasar waje yana yin shaguna yana canja riguna yana canja mota duk a cikin kudin gado yana canja mata duk a cikin kudin gado yana gyaran gida duk a cikin kudin gado kannansa sun taso ya ki ya taimake su ya ki ya biya musu kudin makaranta ya ki ya tallafa musu akwai mata za a yi auren su ya ki ya dauki kudin su na gado ya ba su ya rike wai shine babban yaya in an yi magana to so kuke a raba kai ko za ku kawo mana rabuwar kai waye ga ya maka raba gado yana kawo rabuwar kai ai wannan rike gadon da kai kai ka taimaka shine rabuwar kan da haka duk wanda aka rike musu gadon su aka ki a raba wallahi ku fito ku yi bayani ba babban yaya ba in ya kai giginya dan tsawo ku ce wallahi sai a raba muku gadon ku kuma ba ku saba wa Allah ba kuma ba laifi bane idan kuma ya ki yadda ya rike yayi baba kere ku kai shi kotu ba inda shari'a ta ce wani babban yaya ya rike kudi ko wani baffa ya rike kudin mamaci ya hana magada cin kudin su suna buƙatar su je kasuwa suna buƙatar su je makaranta suna buƙatar su canja riga kawai ya rike shi kadai daga shi sai ƴaƴansa yana fantama wai ba za a raba gado wai sai dai in kana neman abu wai ka rubuta in ka rubuta an kace kana neman 100 sai ya baka 33 yace kai hakuri kai da STV a kafar YouTube dalin YouTube don samun wanzajjen zajar alaban daban dan tattaunawa kan aure ta yadda za a san ma'anar aure da hikimar sa sadaukarwar ma'aurata sanin haƙoƙin juna matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan ƴaƴan dalin YouTube don samun wanzajjen zajar alama dan bibiya sannan ka doka kararo TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zajar alama dan bibiya sannan ka doka kararo rawa 2338000420130 shirin zamantakewa daga Jais TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya Jais TV dan na ƙuri'arka latsajar alama dan bibiya sannan ka doka kararo